iya kaya amma tun sabe. Salamu alaikum. Sabe na kasa kaya hada. Takalman za a baka. Malam Idi. Malam Idi barka da zuwa. Malam Tanimu. Ya aiki Malam Idi. Kai ku ne masu fitilar hukuma ko? Na me kira? Hukuma ta kafa doka ta ce kana yadda jiya dukkan da ama mutane. Amma yanzu kai yau da safe ka zo ka bude shago. To hukuma za ka ba mu abin da za mu ci ne? Wallahi Malam Idi, Malam Idi ku yayi hukuma an mun koma gida mun zo na hukuma za ta ba mu abin da za mu ci. Yanzu Malam Tanimu mata na hudu da kake gani. Ya'ya 27. Yanzu in ban fito na nemi abin da za mu ci abinci ba, hukuma za ta kawo mana abinci ne? Allah ya haɗa Allah ya kawo. Hada oda ne haka. Ne ba ka ji ma zo a ce mana wani wai hukuma. Hukuma za ta zo ta ba mu abin da za mu ci ne? ‘Ya'yana 28, jikoki 19, mata 4, idan ban zo na kasa kayan na zo an samu abin da za a ci da su ba, waye zai bani abin da zan ci da su? Za a zo ana mun wani waye maganar hukuma? To muna nan an ce layi suke bi shago. To muna nan Allah ya kawo hukuma. Mu ba za mu Allah ya sauke kayan na da kare zan tattare mata na zan da koma kudu gaba da na so zai ce Assalamu alaikum. Dan gwari. Dan gwari. Kallo da gaja. Ya kasuwan kuma. Kasuwa sai godiya. Dan gwari kai an hana bude shago kuma dan gwari kai ka fito ka zo ka bude shago. Wani hana bude shago za ka bani abin da zan ci ni da mata na. Kai duk zangan labarin da ake baka sani ba dan gwari. Ka tafi ka bani guri. To shawara ni na zo na baka. Yawwa. Sojoji na nan suna yawo dan gwari kware da gaske. Soja na yawo. Yawwa. Kana gani soja zai taba gwari. In su ganka wallahi ba za ka zai da dan wallahi ba za ka gani. Kariya ne wannan. Dan gaskiya ni na zo in baka shawara wallahi in ka ji to. Dan akwai wani na nan za ka ganshi da jan hula. Da riga baka da koriya haka. Da ya zo ya ce ga su nan to wallahi ka gudu. Yana zage gari. Wato dama ku ne masu fitilar hukuma. Ai ni gaba ta kai ni gobarin tita da. Gasu nan kai! Na riga na samu sana'a. Ai tun da ku jama'a garin nan kun bijire hukuma. To wallahi ni na samu sana'a. Wallahi na samu sana'a. Na samu sana'a. Kai wa jama'a. Wai ku kai. Ko cinake. Kun sani abin da yana faruwa gari? Soja mai kaki yana duka. Ni ma an doke ni gaba da ta tere kana gudu da shi. Mata na ban sanya na nama gaba da. Kuma ka muku. Kai gaba da gari ya rikice. Ko Allah shi ne da wannan sai da ana fama da shi. Shi ke nan na samu sana'a wallahi. Ai gaba ta kai ni gobarin tita da. Allah ne. Ga sunan ana gani ba karya ne yana yi ba. Shi ya sa ta kayan lado. Ni na sani ya tuka da Allah dura min da sa ta dawo. Allah ba zan bari ba. Ga sunan. Kai ko la yana ta daina aiki ne. Allah. Yalla bai na kabisa hankali. Kenan kina zuwa kina ce yalla bai. Ana yin magana da daman gwamnati kana sata. Ashe ka tsara wani ba kana cikin su wani. Wani yalla bai Allah za ka alibi na tun da zaki ci wa. What? Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Za ku iya